wani lokaci can baya nake cewa matsalar da yawan 'yan mata ko mata suka samu wato ba su iya tantance masu son su da kuma masu sha'awansu. Sai ta je ta kama wadda ba zai aure ta ba, rayuwarta zai lalata a matsayin masoyi. Gabar guda ɗaya ce shine maganan aure. In yazo, in maganan aure ya zo, masoyi ne. In ba maganan aure to ba masoyi ba ne. Haka addini ya zo da shi. To yanzu akwai wayar da kai ko babu? Yanzu wacce ta fahimta ka za a bata mata lokaci? Ba za a bata mata lokaci ba. Annabi ya ce lam yura wa fi riwaya lam nara lil mutahabbaini mislun nikah. Annabi ya ce in dai masoya biyu ne na gaskiya, annabi ya ce maganan aure ne. Ba wani zance, annabi ya ce maganan aure ne. Hadisi ne al-Imam Ibn Majah ya fidda shi, Malam Albani ya inganta shi. Lam yura lil mutahabbaini mislun nikah. Annabi ya ce in dai soyayyar gaskiya ne tsakanin mace da namiji, annabi ya ce ba wani abu sai maganan aure. Yanzu don Allah an hutar da masoya ko ba a hutar da su? Shekara uku kina soyayya babu tabbas maganan aure? Shekara uku kina soyayya babu maganan aure? In ya zo, in maganan aure ya yi, a yi maganan aure. In ba maganan aure ya tafi abunsa. Idan ya ce miki zai yi karatu ko zai yi gini ko zai yi wani abu, ya zo da iyayensa da iyayenki a ƙulla magana. In karki yadda sai ya gama gini. Karki yadda sai ya gama gini, karki yadda sai ya gama karatu. In haka ne yana so sai ya karasa karatu, ya zo iyaye su kulla magana. In ya ƙi ya turo iyaye su kulla magana, za ki yi kukan da na sani. Yanzu akwai abin da musulunci dani? Babu. Bari in baku waɗansu misalai guda biyu. Ba a auna masoyi da wannan nacin soyayya da kiran waya din, da kalmomin soyayya, kira dare da rana, ba da fulawa, kalmomi masu daɗi. Duk wannan ba ma'auni bane na masoyi. Duk wannan ba ma'auni bane na masoyi. Masoyi maganan aure yake yi.